in muna neman wani abu a duniya mu daga hannu mu ce ya Allah ya Allah kuma ya bamu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yanzu waɗannan jerin abubuwa da Allah ya mana wanda kai tsaye in za mu taru mu ringa lissafa ba za mu iya ba, ba cancantar mu ga girman Allah a wannan tambaya nake mana, ba cancantar mu ga girman Allah a wannan dukan abubuwan da Allah ya mana. To ko tunda muna ganin girmansa ba cancantar mu ji kunyarsa. To yanzu wanda aka kira sallah sai ya gyara kwanciya, akwai kunya? Yana jin kunya Allah? Wanda ya auka wa haramun ya yi zina ko ya luwaɗi ko ta yi madugo ko ya yi fashi ko ya yi kidnapping ko ya yi wani kisan kai ko ya yi tsafi ko ya yi shirka ko ya tafi gurin boka, ya nemi abin da yake na Allah ne da makamantan ɓarnoni da ake yi. Yanzu wanda yake wannan ɓarnonin akwai kunya ko tsakanin shi da Allah? Akwai? Babu kunya. To don haka sai malam ya ce